zubar ruwan ido ana iya kalla. Duniya labari. Duk tsananin wuya tana da ƙarshe, zama na 'yan uwantaka ba a da kushe. Gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe, abin zubar ruwan ido. Kika ci abinci sai ki sha magungunan ko? Amira ina kuɗin yadda na baki a Yana ɗaki. to da kuma siyo ma umma martina da madara saboda ta sha sai ta sha maganin nan ko To na yi tunanin takalmi. ba shi kawai a wannan uzurin ya fi na takalmi. Sannu umma. Barin jin su wanke sai ki samu ki sha maganin ko? Ya labari. Wannan ai Ahmad ne ba ɓarawo bane ai. Ahmad kuma kai kuma kama haka ne fa wancan kaman yana da oko. Wannan ba ɓarawo bane yanzu kuka rabu da shi. Wannan ma kuma ya fi wancan nama. To fa to yanzu ina zamu ga wancan ɓarawo. Yayi nan. To kai Ahmed ka yi hakuri do Allah kaji a yi hakuri a yafe mana ɓarawo. Ahmad ka yi haƙuri. Na san ka ji jiki su kansu ba san ba kai satan ba. Ka yi haƙuri. Mu je ajiye takalman ka da ajiye. Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba. Ka samu bacci? Duk tsananin wuya tana da ƙarshe, zama na 'yan uwantaka ba a da kushe. Gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe, abin zubar ruwan ido ana iya kalla. Mashin ne ya bidiyo ni na faɗa rani amma abin ma ya zo da sauƙi. Duniya labari abin faɗa, jituwa Wani ciwo ma sai dai takalmina ne kawai da ya damu daga. Wani abin ya zo da sauƙi. Amira ɗauko kofi a bata ta sha ta kafin ta sha maganin. Tana da ƙarshe.
na yan uwantaka ba a da kushe gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe abin zubar ruwan ido ana iya kalla wahala ake gudu in an ka hanga rabbi baya yin gani bakin da ya tsaga bakin dare da kai ne Ahmad Abdullahi akan shiga zuga you are on arrest yanayin labai don mun je can za ka ji dukkan bayanin da kai da mummunan laifin da ka yi Sajin Arasi kai yi mana shiru ko mu haɗa da ke umma Duniya labari Duniya labari abin faɗa umma maji gaba da ƙarshe zama na 'yan uwantaka ba a da kushe gulbi idan ya kai ƙasa ana yashi abin zuba ka san me wannan hoton na san ta Salma ce wurin aikin mu ɗaya da ita bincike mu a kwanakin baya ya yi nuna cewa kun yi sa'insa da ita kuma haka faɗa kausan kalamai a kanta na cewa sai ka ga bayanta Salma, Ya haka yi? na tabbata ke kika min wannan shirin saboda ki cimma burinki na iban kuɗin da kika yi. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Oke, kasafin da zaka yi min kenan ta inda kuma ka bullo kenan? Na dauka sai yaya? Haka kika faɗa? Haka kika faɗa? To na rantse da girman Allah sai na ga bayanki. Wallahi baka isa ba kai kadan wallahi. Wallahi kai kadan. Ni zaka ga bayana? Sai kan ga bayanka. Ita ce ta kore ka ko ni na kore ka? Dan renin hankali? Har kana faɗan sai ka ga bayana? Kana faɗan sai ka ga bayana? Ce daga nan wurin. Wallahi ko me zaka faɗa a kaina sai dai ka faɗa. Tunda ni na san ban ma sakawa. Au. Kana ƙara yin magana ne kuma? In na ƙara ganin ka anan na gaya ma sai na sa 'yan sanda sun kama ka dan renin hankali. Kuma kai dan iskan banza dan iskan. Ki ko me hada ki da abokin keke ne? Ni da shi mana. Yayi sata a shago oga ya kore shi na fito shine zai wuce a kaina. Har yana wai sai ya ga bayana to wallahi yayi kadan. So, abin da ya faru kenan? Da ya faru. Allah ya kiyaye. Dama na biya miki ne mu wuce gida. Wallahi ni ma yanzu nake jira in kira ki. Mu je kawai. Yalla fa iya abin da na sani kenan. Da ka ji na ga abin da na sani. idan akwai wani abu da muke so mu sani zuwa nan gaba zan zo in same ka Ba matsala insha Allah. Illa ba iya ci abin da na sani ke. Don gaskiya gaba na suka yi. okay thank you na gode amma da yiwuwar mu sake dawowa gare ki zuwa nan gaba Kuma illa bai ai na riga na faɗa in ce shi kenan dai. yes of course we win Shi kenan ina nan koyaushe. na gode Na gode.
Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba. To me za ka ci dangane da wannan bayanin? An yi haka yalla. Mun tsinci gawar Salma a yashe a wani kango bayan an mata faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka ya daɗe, wallahi ba ni da masaniya akan rasuwar Salma. Wallahi ko ƙwaro ban taɓa kashewa a baran ka ya daɗe. Kai, kalla ido na. Ka ga wasa a ciki? To nan ba gurin wasa ba ne. Abin da nake so ka faɗa min gaskiya kuma goyon bayan ka nake buƙata idan Allah ya sa mun je kotu. Wallahi ranka ya daɗe, ba ni da masaniya akan mutuwar Salma. In ban da ma yanzu da kake gaya mu, wallahi ban sani ba ranka ya daɗe. Me ya kai wannan ID card ɗin naka akan gawanta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ranka ya daɗe, ban san yadda aka ID card ɗina ne kan gawa. Labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba. Duniya labari. Tsananin wuya tana da ƙarshe, zama na 'yan uwantaka ba a da kushe. Gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe, abin zubar ruwan ido ana iya kalla. Wahala ake gudu in an ka hanga, rabbi baya yin hani bakin da ya tsaga. Bakin dare da majuhu akan shiga zuga, a tsoguna dige ba hali na zaba. Duniya labari.